baby. Cikar soyayya. Allah wallahi. Kar ki damu. In za ki nuna mun soyayya. Ba in za ki wata kuɗi ni ba matsala ta bane. Dan Allah ja ke ga mu. Yanzu za ka barin ga miki. Mama na ta tafi America. Ta je ganin likitanta. Baba na Dubai. Ya je zai siyo mana kayan sallah. Kin gani? To ni ma yanzu haka ina shirin India. Amma tun da yanzu Allah ya sa kin kama zuciya ta kin yi wif da ita. To da ke za mu tafi. Da Delhi, da Bombay, da Yurgai. A cikin India ne ita ma, babban birnin India Yurgai. Har can za mu je ki ga su sharukan. Abokanai na ne? Su sharukan su. Kai, dala. Ke me yake ke ga miki? India ko? Kinga. India ko? Je za mu magana an ci ba. Zan kira ki waya. Karki da ki Wannan tsaya nan. wannan bai da wani. Kaga sai kariya kake mata wani India. To bari in ga miki tun yau kwana 3 yana zana cin bashin garin kwaki sai 3. Kaga sai kariya kake mata wani India zaka ta India ina na yin India ko jirgi baka taba gani ba. Makarecin wanda makarecin wai. Baban sa yana ina ce? Wurin Mumbai ko? Ina ne Mumbai din? To dai an gurfa wannan ya taba hawa jirgi wannan tana kai sai biki ce ki garin kwaki ya ci bashi kuma wallahi sai ka biya wallahi ko a lokacin ma ya yi ba zan yi hakuri ba to Allah ka mara mutunci dan Allah kar ki je ko dan Allah ka kai yan sanda dan Allah yan sanda duk abin da zamu dan Allah mu fitar nan kuma mu bar nan kai hakuri dan Allah